kawo mai tsautsayi. Wato tun fa da aka sha ruwa na gane alamun mutane ba ko sadaka ba sa kawowa. Sadaka ba sa kawo. Yar fata wannan ma tun bayan azumi ba an da ya zo tambaya. Allah sa in samu malamin nan a gida. Kwarai kuwa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka dai malam. Madalla. An wani lafiya? Lafiya lau. Ya iyalai? Alhamdulillah. Ya bayan haduwa? Alhamdulillah. To ai wasu yan tambayoyi ne gare ni. Yawwa. Kuma aka ce mun duk garin nan in ba kai ba. To ba inda zan je a waye mun. Haƙun. Kafin ainihin sahihiyan tambayan da ta kawo ni. Yawwa. Akwai tambaya ɗaya da ya ɗaure mun kai a ƙasan nan. Akwai wani magana da mawaƙin ƙasan nan yayi. Yawwa. Wato rara. Madalla. Shine a wata waƙan shi yake cewa wai in Buhari ya hau talaka zai sha jarmiya. Shine nake tambaya wai ita nikan tumatirin jarmiyan nan a ina aka kai? Legas ya kai shi. Ƙasar Inyamurai. Kai inda suka yadda da biya fara kenan. Allah sarki malam. To yanzu ainihin abin da ke tafiye da ni. Wato malam wata 'yar matsala ne aka samu ni da iyalina. Wato iyalina ne ainihin mai ɗaki na. Madalla. Na ce in har ta sake ta fita ta bakin kofar nan a bakin aurenta. To bayan na fita sai abokina ya kira ni a waya wai ya haɗu da matana ta fita. To. Amma da za ta fita sai ta yi dabarunsu na mata sai ta fita ta windo. Madalla. Bayan na dawo da za ta sake shiga sai ta shigo ta windo. Shi ne ce ina makoman auren. To kai ta kofa ka ce in ta fita ko kuwa. To na ce in har ta fita ta kofa a bakin aurenta. To ta dai fitan. Kuma kai da ka dawo ai kaga ta fito ɗaki ne. Kwarai kuwa. To ba ta saku ba. Allahu akbar. To shi kenan nagode malam. Nagode Yawwa. malam. Yawa yanzu aure na lafiya Auren ka iya nan. Allahu Auren ka akbar. iya nan. Malam za ran da daguda. Amma- Ayyiriri malam kan lallaba. Ya amma fa in fa ka ƙara wannan ka zazzaba. To fa sai ta fito ta aure malam tukunna za ta iya koma. Ka san ban so ai maganar sakin mata na. Kuma sai a zuwa a tafi baba ban sadaka. Ya kamata ana zuwa da abin sadaka. Allah ya sa mu dace.